ba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Da suna Allah rabbani, ni bawa ne mai rauni, domin Mahamudu suturta ni. Idan mutum ya biya gunsa, na san ba ka ki yarda ba, ba za ka ki yarda ba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Ina da aminci mara tsara, da ɗawa Habibu tudun tsira, kowa da bazarsa yake cara. Ali da sabansa, ibawa da guda ɗaya ba, kan ware ɗaya ba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Auliya ku yi mana alfarma, shehana Tijani da Barhama, shehu Abdu Bagai da mazan fama, da shehana Nuruddini, ni ban bar bafanawa, ban bar bafa ba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Wanda Rabi yake fifitawa, kun ga bashi bukata gurin kowa, salatin akan mu muke yi wa. In ka yi ma'ohanka, Allah bai masa tamkawa, bai mara tamka ba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Mawaka kan da ku ja baya, mu tare mu rushe tudun karya, a fagen bege kar mai sanya. Annabi shi da mawakansa, bai taba kushe guda ɗaya ba, bai kushe ɗaya ba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Karama su yake yi Maulana, baiti ɗaya kyautar aljanna, awa aka bayar ga suna. Na bi ga tubi ni jada, lalle shi ne ba wai ba, ku je ku yi duba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Ya halasta jinin kabu manzo na, dan yayi kalamai mummuna, sai ya kama kafar bin amfana, ya ce da shi ba abin shakka, bai taɓa kin mai tuba ba, ni je ka tuba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Ni shawara za na baka, je mu kaɗa ɗaure kanka, dan kada su bar su ganka. Na san in sun hange ka, ba za ba su barka ka je can ba, ai ba za ka kai ba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Tambarin sai ya bin Zuhairu, ya kama bege gunuru, har ya bashi kyautar izaru. Kun san ba na su ado, ai ita ce ba wai wata ba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Kafirai sun yi baitin zamba, Hassan bin Sabit bai zo ba, gashi shi manzon yake duba, ya ce da shi zo kai raddi, ka Jibrilu ku ɗau ɗan ba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Gaishe kuma hajirina, wani ansar jinin Madina, sun fito tariyar ɗan Amina. Baitocin da suka rera, da ba kyau ba su yo ba, samsam ba za su yo ba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Dala albanar alaina, min saniya cilwa daɗi, waja ba shukura alaina, ma da alillahi da'i. Ayyo alma ba wasu fina, ji ta bin amrin maɗa'i, ji ta sharabtul madina, marhaban ya kai rida'i, ya kai rida. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Na gode Allah mai girma,
gaba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba. Annabi jagorar kowa, idan mutum ya ki begensa ku ce masa bai yau da ce ba.